Za mu rayu da juna ko mai tsananin. Tsayin nisan tafiya ba za mu rabu ba. Mun ɗau alƙawari. Za mu jure kowane irin yanayi na farin ciki ko na baƙin ciki. Don Allah kai sauri masoyin. Ba na son ganinsa da 'yata. Deal with him. Da an gano ni sai an ganki. Ni ma da an gano ni sai an ganka. Tunda dai farin ciki na shine naki. Ni ma farin ciki na shine naka. Sharif Production. Zuciyar da ka tai sanyi karara, kuma zan yi du'a'i Allah ya tsare ka shiga fatara. Zanabi kamar rayu ko za ka aje ni cikin bukata kara. Kai nake so ba zan canza kan ba da kawiyar tsanani. In aka bani ke na huta bani ba mutuwar fuja. Na tabbata da zaki aminta kiraye da ni ko ba sana. Ashe rashin masoyi na da wuya haka na ji suna ta faɗi jama'a. Abin da kika bana aso zan yi kishi in kika baiwa wani. Na fi son ka da kaina raina da son ka to ka ji ba maraba. Wanda zai yamma zai san wannan kalar shauki na ji ba. Rai da zuciya a jiki duk mallakin ka ba wani ba. Zan kyautata wa dangi na ka ba za su yi kuka ba da ni. A gida na faɗa sai ke araba ma akwai sake. Kin gaba wata bayan ke fatan da kin iya dan wake. San ki ya minni turar gayya sai dai ya kai na har bango. Ai ko farin ciki nake aka duba to tafiyar ki na hango. Komai za na samu in ba ke ba zai yi minni daɗi ba. So ka ji akwai labari. Na ga kina cikin alkhairi. Ni ce zan zama matar ka ta fari. Haka ne kuma daga ke ba kari.